To alhamdulillah jama'a, sakon jamhuriyar musulunci ga kasar mamaya, wanda a yanzu magana nake muku a cikin daren nan akwai gurare guda 300 wanda kararrawar sanarwa ko mance ƙauyuka da manya-manyan garuruwa guda 300 wanda kararrawar sanarwa ta kasar mamaya take sanar da cewa ana kawo mata hari, amma ba wai irin haran da aka saba kawo mata ba. Yau da jamhuriyar musulunci ta canja wani makami mai rawa. Idan nace muku makami mai rawa, shi makamin sai ya gama rawar shi a sararin samaniya, ya gama rubuta abin da zai rubuta sannan ya kai hari. Wato dai a takaice a yanzu haka wa arewacin Isra'ila da kudancin Isra'ila wanda ake fafatawa wanda na bakin boda da Lebanon wanda suke fafatawa da dakarun mai nasara a yanzu haka jamhuriyar musulunci tana nan tana kai manya-manyan hare-hare da muggayen makaman nan. Shi dai makamin yau aka fara aiki da shi, sannan kuma yau ya zo musu da wani abin al'azabi. Shi makamin idan ya hau ya tafi sararin samaniya yana rubuta Muhammadun Rasulullah, yana rubuta ya Hussein, kuma yana rubuta ya Zahara. Haka yake rubutawa a sama. Hayaki ne sai ya gama yawon shi da yanda kuka san a harba knockout yanda ake yi a zaben shekara sabuwar shekara, to shi wannan makamin abin da ya zo sai ya gama begen shi, ya gama rubuta shi, sannan kuma ya kai hari inda aka shi, kuma sannan babu wani makami da yake kare shi. A yanzu magana da nake muku cikin daren nan, wannan hatsabi ban makamin sun fara aiki, kuma suna nan suna ƙara sassake karfin mamaya a gurare da dama wanda suke fuskantar fafatawa da dakarun mai nasara da kuma kasar mamaya, wato dai a tsakanin boda, wanda a yanzu haka kamfanin jirage marasa matuka wanda kasar mamaya take amfani da shi take tura su kudancin Lebanon, a yanzu haka wannan kamfanin an tayar da su, da kuma guraren sojoji wato dai tana sare hannayen da suke fafatawa da dakarun mai nasara, in su kuma dakarun mai nasara sai zo su karasar. A yanzu cikin daren nan banda babban birnin wato Tel Aviv, saboda haka a ci gaba da addu'a, ta canja musu makami. Alƙawarin da Trump ya dauka fa daman na gaya muku, su a baki suke faɗa, ita kuma a aikace. Duk lokacin da suka ce za su yi, to fa jamhuriyar musulunci ita take yi. Da ba a san da wannan makamin ba, yanzu ga makamin ya fito. Da ba a san cewa za a harbo wancan jirgin F-15 ba, yau an harbo shi. Da ba a san cewa za a sauke wannan shegen jirgin da ya dauko na kulal Maduro na Venezuela ba, da sojojin na yankun Dimbala, yanzu gashi ga baki ɗaya an kamo su daga furtawan Trump. Abin da yake gani yanzu irin abin da yake so yi ne shi ake yi masa. Saboda haka Allah ya dauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya hada kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan. To alhamdulillah jama'a, Trump da ya fara cika alƙawarinsa ne yanda ya ce nan da sati biyu zai dakatar, wato zai tsayar da wannan yakin tsakanin jamhuriyar musulunci, amma kafin sati biyun sai ya ragargaza jamhuriyar musulunci, sai ya maida ta karni na 12, wato karni na 12 kenan. Yanzu ba ta da amfani, ta zama ba ta da amfani a duniya. Nan take dai ya fara amfani da tsabiban jiragensa manya-manya, wato F-15 da kuma F-35, wanda da shigar su sararin samaniyar jamhuriyar musulunci ta dinga mako su, har ta samu nasarar make wato F-15 kenan, wanda ta fito ta nuna duniya ga inda yake. Nan take fa jamhuriya a kasar America bata daddara ba, ta ƙara turo wannan hatsabibin jirgin nata, wato jirgin da aka je aka dauko Nicolas Maduro na Venezuela, da wasu jirage guda biyu, wato na ceto, domin su je su ceto wannan jiragen guda biyu wanda kasar Iran ta harbo, ta su ceto direbobin da suka fada a wasu tsaunuka. Nan take da wannan hatsabibin jirgin da aka je aka dauko na shugaban kasar Venezuela da jiragen da kuma da jiragen rakiyan, nan ma jamhuriyar musulunci ta ƙara kakkabo wannan jirgin da kuma ta ƙara kama waɗanda suka zo su ceto wannan wa'annan matuƙa jirgin wanda suka je suka fada wani tsauni. To yanzu ba wai harbo F-15 din ne da matsala ba, su wannan hatsabibin jirgin da kasar America take ji da shi, wanda shine jirgi mai saukar angulu wanda kasar America take bala'in ji da shi, wanda kuma da sojojin da aka hada da su aka tura yan kundin bala. To a yanzu haka dai ba wanda aka je aka ceto, aka je daukowa din, kuma ba jirgin, kuma babu wanda suka rako, babu direbobin waɗanda suka rako su. Wato dai an yi 3-0 kenan. An harbe F-15, kuma sannan an kama da matuƙa jirgin, sannan kuma jirgin da aka turo wajen yanda zai je ceto wato direbobin shi ma an buge shi, kuma an kama waɗanda su ma aka hada da su. Wato dai a takaice a ɗazu-ɗazun nan jamhuriyar musulunci ta samu nasara harbo jiragen nan guda biyu, kuma sannan ta kama jirage guda 3 na ceto kenan. Wa'annan fa su ne aka tura su a bisa izza da gadara, suka je suka dauko na kudal Maduro na Venezuela. Su ne fa irin jirgin ne da kuma irin sojojin kundin balan da aka tura fa, su ne yau kuma ake tunanin cewa za a turo su a kasar Iran su je su ceto wannan direbobin jiragen nan, sannan kuma su dauko su dawo da su. To gashi nan an harba jirgin, kuma an kama su, kuma sannan su ma wanda aka tura din an kama su. Wato dai a baki American tana aiki, a aikace kuma kasar Iran ita kuma tana aiki. To wanne ne? A baki muna aiki kuma a takaice, wato a aikace